manzo Allah yana cewa la yu'minu ahadukum. To ina yan uwa masu annabi da Allah a bidiyon nan share din ku kadai nake bukata dan Allah ka tsaya da bidiyon nan daga farko har karshe kuma ka mana share din saboda wasu su gani su masa wannan yau kaga ina zamu dawo a dan wannan hadisin manzo Allah ya ce dayan ku imanin sa ba zai cika tabbata a gun Allah ba har sai ya zama abin da yake so ya ji a jikinsa na daɗi haka yake so dan uwansa ma ya ji. Yau fa abin nan in aka ɗauko wannan hadisin zai warware matsalar mu gaba ɗayanta min awwaliha ila akhiriha min awwaliha ila akhiriha. Amma da an shiga cikin yanzu so nake jifa ya tsallake kaina, in dai jifa ya tsallake kaina ni na taka da mun tsira to shikenan kowa ma ya fada cikin musiba. To ruhi a mu'amalar yau da gobe to za ta jirkice gaba ɗaya. Waɗanda ba su da hali na yadda za su yi jifan ya tsallake kansu ya su tara hanya su yi muku mugun duka su tattaka ku su kashe na kashewa su kwace dukiyar ku don jifan talauci ya tsallake kansu. Waɗanda suka samu dama kuma a cikin ofis da AC tana sanyaya su a nan za su yi ta rubutawa suna kwashe kuɗin al'umma suna tarawa su ma don jifan ya tsallake kansu. Sauran kuma waɗanda su ba su tara hanya ba za su haura gida da daddare ba, nan kuma abin tausayi nan zai kare kuma nan abin tausayi zai kare irin halin da muke ciki yanzu.